KBTV, KBTV, KBTV. To mai ne ya babu komi bari mu akwai mai ciki ne ba da gani zai duba mai gani kasa ba dai mu hakan shi karhen nasara haka yake bari mu gani ko ya tashi ha yanzu ka so wani zai a'a bari tsanje ya ban ka kora da wuta kawai sai bayan ba ka Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An lafiya. Lafiya. Lafiya ka dole. Ya gari. Allah gari. To, wani ne aro mashin zan je wani gari. Sai mashin din ya lalace. to, Ni kuma ban iya mashin da kyau ba. Sai ya ce mini in bashi ya duba ya gani sai ya buga. Ya tashi sai ce mini in bari ya je ya dan duba ya gani. To ya tafi kuma bai dawo ba. Shine nake tambara Allah ko ka san shi? eh? Wallahi. Mashin kuma aro shi gai. Wallahi kuma aro shi. To, amma dai ka san kan gaskiya ka san lamuran yanzu yadda su. Ya za shin to kai ka san shi ne? Ban san shi ba. Ko taɓa gani Kuma ba. ka ba shi mashin ya buga ya wuce Ya tafi. kuma bai dawo ba. Bai dawo ba kuma aro shi ne. Gaskiya akwai matsala. Malam ka san lamari na yanzu ba gaskiya aka tsayi gari ta ba. Kawai yanzu in kana da kuɗin sayen sabon mashin ka je ka sai mashin ɗin shi kamar zuwa mai. In baka da sai ka san yadda za ka yi, amma mashin kan shi kenan. She what? Baka san shi ba Sai shi. kuma ya wuce. Ya wuce ya tafi. Ya wuce da mashin ɗinka yalla bai. Kawai. Alaikum salam. Alaikum salam. Ya ga naji kuna dan soma hayaniya kamata wannan. Wallahi Ka gan shi nan wai ya aro mashin. Ya zo dama bai dan iya mashin ɗin ba. Kuma ya yi buga mashin ɗin dai. Allah ta kakkace da ya ba wani. Ya ba wani wai ya wuce tafi wai ya je dan yi mai iya ne ya mai iya ne To kawai ka sai ya na wuce. ko ka sani ba. idan ni san shi. To kai ka san duniya ta lalace me yasa ka ba wannan mashin kuma ka sani ba. Na kai da yadda ayyabe ni na ce shi na wai na gani ko kaga. Wani ya mashin din aro shi ne gaskiya. Ya na gaba gare ni. Yau ne talafan san ka baka sani ba gaskiya. Amma hakan zai buga. Kuma daga za ku yi kuɗa Misali mashin din ka ba naka na ba. To, Sabo na mashin din ga kahigan mu sani ya za mu ce maka. Na kai da Yanzu rashin ba ya sani. baka shawara guda. To ba ni. In kana kuɗin sayan sabon mashin ka sai sabon mashin ka. Na ne ga kuɗin sayan sabo. To yanzu me zaka ce in koma? In bidana zan na Da yin baki da ta. ma dan uwanka na. Yanzu ina ka mai mashin ɗin ka nemi wanda ya ɗauki mashin ɗin. Warai. To ya za ka ni. Na ni sani. Yanzu aka wanga amma da ki. Amma wallahi wanga ina ga da kiki ne. To wanga in ba shi ba kana bada abin mashi kuma aro shi. Da Allah malam ka wuce sai an jima ka haya kai. Malam Allah ya tsare ka ji. Amma za ka gama shi haka. Ka Ya kai ga gama shi sai. ya ka neme shi ne. Ka gama shi kawai.